za a yi amfani da matsalar tsaro don a ci zaɓe tsakaninku da Allah an gano inda 'yan ta'adda suke ko ba a gano ba. Me ya kamata in gwamnatin Buhari da gaske ta kai ta gayyato shi da kai da wana kun kai mitin, kuma ina kun kai mitin faɗa mana sunayensu mu kawo su mu hukunta su, amma kun san abin da ya hana saboda ya shiga jirgin annabi Nuhu yana cikin APC. In kana cikin APC shi ya hana a taba gwamnatin Sokoto da mun kai ta cewa ga bala'in da sun ka shirya ma mutanen arewa ana taba gwamnatin Sokoto a bar ta Zamfara. In an taba gwamnatin Sokoto sai an taba ta Zamfara. To gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta yadda duk mutanen arewa su kare saboda kariyar siyasa. Muna roƙon Allah ya kare siyasa. Babu ruwana da duk abin da zaka cewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan manzon Allah yayi ta yi muna ishara. Wai ina bakan da hadisi na Auf bin Malik al-Ashda'i, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi shi ka sa ni ina mamaki wai a samu mutun da sunan malami ya daura hadin ai wadanga abubuwa. Yanzu manzon Allah na hadin abu na faruwa kace bai faruwa. Ka isa. Manzon Allah ya hudu dole za a samu miyagun shugabanni, ko miyagun shugabannin nan in an same su sai talaka su yi musu miyagun addu'o'i. Annabi labari yake basuwa, kuma za a samu mutanen kirki waɗanda za a yi musu addu'a ta kirki. Sai ka ce a'a baka son ya faru kuma abin bai faruwa, sai mu ce wallahi kai ƙarya. Manzon Allah ya gaskiya. Hadisin Auf bin Malik bakan damin hadisi na wanda ya kamata duk ɗalibin ilimi ya dibi shurrah, ya dibi malaman da sun kai sharhin hadisin, kaga me sun ka fara karkashin hadisin. Auf bin Malik yake cewa ni da kaina ni ji manzon Allah yana cewa khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Zababbi cikin shugabanninku waɗanda kuna son su suna son ku. Don Allah muna son waɗannan. Ku bari yaran su bada labari. Duk wanda ya ce ma ana son karan kai daɗe ce a jaye security ka bi hanya ha gani, wallahi mutane su ba a kashi. Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Sai manzo Allah ya ce wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Suna addu'a ta alkhairi gare ku kuma kuna addu'a ta alkhairi. Manzon Allah ba ta ku yi addu'a ba, labari ya basuwa kamar annabi na nuna in kana son mutane su yi ma addu'a kwarai, kyautata musu, yi musu alkhairi, yi kawo musu duk wani abu da suke bukata. Shine wato yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim. Suna addu'a gare ku da an ambaci shugaba, talaka su ce muna roƙon Allah ya kare shi, Allah ya tsare mai mulki ne, Allah ya taimake shi. Shi ma yana yi musu addu'a da an ambace su ya ce ya Allah ka tsare talakawan nan. Suna taimako na da addu'o'i, suna taimako na da shawara, suna yin duk abin da ya kamata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shiraru a'immatikum, miyagu a cikin shugabanninku allazina tubgilunahum wa yubgilunakum. Manzo Allah ce za a samu miyagun shugabannin da kuna kin su suna kin ku. Sai wani ya ce haka ba ta faruwa, bai kamata a kishi ba. Sai mu ce manzo Allah haka son ka ƙaryata. Alamin min alamin nubuwa, annabi na ya kwade za a samu wannan za ta faru, tabbas za ta faru. Ta faru ko ba ta faru ba? Wa shiraru a'immatikum alladhina tubgilunahum, kuna kin su wa yubgilunakum, su ma suna kin ku. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna la'anta su suna la'anta ku. Annabi ba ta yi ku la'ane su ba, abinda manzon Allah ya bada labari tabbas haka za ta faru. A ɗabi'ance dan adam duk sanda ka zalunce shi ko duk an ka ambace ka shina cewa Allah shi kare ka. Shugabawa ne yace Allah shi ɗebe wa mulki ne albarka, ya ci amanar yara, ya ci yanzu don Allah mutumin da an ka ba dukiya ya ba ma'aikatan tsaro, a kawo tsaro ya kwashi dukiyar, an ka zo an kashe mutane. Faɗa min wanda za ka ciya mutane su yi mai addu'a Allah ya saka mai da alkhairi. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kana son ka sanya za ka yi control irin waɗannan hadisan ka haɗa su, har yanzu ka koma a sahihu Muslim ka ga hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Kaga yadda manzon Allah yanzu da manzon Allah ya faɗi wannan magana fa, bayan manzon Allah ya faɗe ta, sahabban manzon Allah hankalin su ya tashi, suka ce afalanu nabizuhum ya rasulullah. To ba mu hito na hito da su ya manzon Allah, ba mu hituwa mu yi hito na hito, mu ce ba mu yadda shi a gwamnan jiha ba, mu ce ba mu yadda shi a shugaban kasa ba. Sai manzon Allah ya ce la ma aqamu fikumus salam. A'a ban ce ku yi hito na hito ba, ban ce ku yi zanga-zanga ba, ma aqamu fikumus salam, matsawar sun ka tsayar da sallah. Manzon Allah ya nuna ma dama suna sallah, har yanzu shi a gwamnan jiha, duk da ya haɗa kai da turji an kashe ku shi a gwamnan jiha, bai kamata ka ce sai ya sabka ba. Duk da an kale yan ta'adda suna yi muku ta'addanci, shi aka za annabi abin da ya hana ku kenan, bore annabi ya hana ku, ba hana ya ku haɗa musu gaskiya ba, ba hana ya ku yi musu mugunyar addu'a ba. Mi ka nuna ba hana ku yi musu mugunyar addu'a ba. Shi na nace ko ma sahihu Muslim
Abdullahi dan Mas'ud duk inda ka ji manzo Allah ya ce ku yi hankuri yana nufin ku yi hankuri kar ku yi bore kar ku ce ba shi a shugaba ba amma ba annabi na nufin kar ku yi magana ba annabi na nufin kar ku ce Allah shi ya muku hakkin ku ba Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha sakon manzo Allah na ba in ji Murtala Bello ba yadda al'amari yake satakunu ba'di asaratun da sannu bayana wani lokaci zai zo da za a samu babakere handama da babakere allocation ya zo na jiha babu asibitoci babu harkar lahiya matsaloli sun yawa a taimaki 'yan ta'adda su yi ta yi muku bala'i ku rasa yadda al'amari yake satakunu ba'di